Ah, ikon Allah, Fatima ina zuwa haka a wannan lokacin? Zan je gidan su Hajjari ne ziyara. Amma kin san fita babu hijabi ba kyau ga kin fita? Ai na kusa ne babu nisa in na sa gele. Ba wani jira. Waye ce miki a baya tana ɗaukar matsayin hijabi? Babu. Fatima, ki sani cewa mace baya halatta ta fito waje sai ta saka tufafin da zai sutur da jikinta, in banda fuska da tafin hannu cewar wasu malaman. Wasu malaman kuma suna ganin fuska al'aura ce ya kamata a rufe ta, saboda ta nan ake gane kyawun mace. Sannan ya kasance kayan da za ta saka su zama masu kauri in dai ba a gidan mijinta take ba ko kuma muharramanta. Suturar mace ba a so ta yi kama da kayan maza, kamar yadda ba a so saka kayan da za su ja hankali ko kuma ta saka turare. Don neman ƙarin bayani duba majma'ul fatawa juz'i na 22 shafi na 110 ko kuma hijabul mar'atul musulma shafi na 54 zuwa shafi na 67. Allah ne masani. Na gode, insha Allah zan gyara. To Fatima 'yar mama, na gode. Ina